Assalamu alaikum masu bibiyar mu a wannan channel, barkanmu da wannan lokaci. So kamar yadda muka saba kawo muku airdrop, yau ma mun zo da sabon airdrop wanda insha Allahu ana samun alheri sosai da shi kuma mun jarraba insha Allah. So ba tare da ɓata lokaci ba, bari in nuna muku yanda za ku yi abu. Zan ajiye muku link ɗin wannan airdrop ɗin a description. Da farko dai in ka shiga za ka yi start. Network ɗin bai da kyau sosai. So kamar yadda kuke gani, bayan ka yi start zai nuna ma lissafi kamar haka. Gashi ne ya ce 24 plus 18 to ga 42 kenan ya kasa. So amma kai zai iya nuna ma wani daban. So ko da baka gane ba, ka je ka shiga calculator sai ka lissafa, sai ka ga abin da kai. Sannan bayan ka gama za ka yi zaɓi English, za ka yi English ɗin nan. In ya ce maka choose a language, za ka yi English. So idan ka danna English zai watso ma nan. So kamar yadda kuke gani ya baka 50 free turn. So ya za ka yi, sai ka shiga wannan subscribe a wannan channel ɗin, ka shiga sai ka danna haka zai watso ma, sai ka danna. Da ka ga join a daidai nan sai ka danna. Ne already na riga na yi. So sai ka yi back. In ka yi back sai ka danna wannan check the subscription ɗin nan. So kana danna shi kamar haka, so ga abin da zai watso ma. Wannan airdrop ɗin wallahi kar ku yi wasa da shi. So anan kun ga adadin ton ɗin da ya bayar. So da ka ɗauko ton wallet ɗinka ne, za ka zo nan wajen da aka rubuta link wallet, shi za ka danna. So in ka danna sai ka ƙara danna wannan link wallet ɗin, link the wallet sai ka taɓa shi. So anan sai ka rubuta ton address ɗinka, ton wallet address. So in ka ɗauko ton wallet address ɗinka za ka yi pasting a nan gun da aka sa message ɗin nan. So kana yin pasting shi kenan ka gama komai da komai direct. Bari dai in ɗauko in sa saboda ku gani. Yau kamar yadda kuke gani yanzu zan yi pasting ɗin ton wallet ɗina. Ko da trust wallet ne da kayan ka shiga kai sacin ton zai watso maka, ya kai receive, ka shiga ya copy na address sai ka yi pasting a nan sai ka tura. So kamar yadda kuke gani ya ce we will send token to this address as soon as airdrop is over. So me yake bukata? Yanzu idan ka gama cike wannan, ka gama komai da komai, za su baka link a nan gun yanda za ka yi withdraw ɗin ton ɗinka. Amma ya kai ton ɗaya, kaga ton ɗaya ya kai kimanin $5, wanda in ka canza shi ya kai naira 8,000 a kuɗin Najeriya. Kuma mutum waɗi kawai in ka yi inviting ya kai ka samu wannan ton ɗin. So in ka danna wannan gun da aka sa earn tons, yanda za ka cire shi, in ka taɓa kamar haka. So in ka yi earn ton ɗin nan, yau so nan ya ce withdraw 1 ton. Misali in kana so ka yi withdraw ɗin ton ɗinka, idan ya kai ɗaya kawai za ka danna wannan withdraw 1 ton ɗin, direct zai tura ma shi a wannan address ɗin da ka yi wannan, wanda kuma ya kai kimanin naira 8,000 a kuɗin Najeriya kamar yadda nake gaya muku. So na ji daɗi sosai, ina fatan kuma za ku ji daɗin kasancewa da wannan shiri. Sannan kar ku manta da liking da comment da share. Sannan dan ajiye muku link ɗin wannan airdrop ɗin a comment section, sai ku je ku yi join kuma ku fara samun 'yan kuɗaɗen ku. Na gode sosai, sai mun haɗa wani sabon bidiyo.